Allah ya ce lallai waɗanda suka yi imani sannan suka aikata ayyuka na ƙwarai lahum jannatun suna da gidajen aljanna tajari min tahti hal anharu wadda ƙoramai yake gudana a ƙasan waɗannan gidaje. Allah ya sa muna ciki. Kasan yana daga cikin abin da yawa in ana maganan aljanna ba safai mutane suke kawo shi ba. Wato in ana maganan aljanna galibi daɗin gidan aljanna shi mutane suke kawo. Haka ne ko? Irin abin da za a ci, irin abin da za a sha, rayuwa da walwala, shagali da za a yi a gidan aljanna, nan galibi hankalin mutane ke tafiya game da gidan aljanna. Yana daga cikin ni'ima da Allah ya sa a gidan aljanna shine ba a ɓacin rai a gidan aljanna. Ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Wannan ni'ima